wannan rayuwa yanzu da me talaka zai ji daɗi ya huta yanzu ni tuntuni nake a zaune a nan gurin na ya shara in bacci in ci awara in ci kosai in tashi gaskiya na gaji da rayuwa alkur'an haka abokai na nuna suka yi kuɗi fi zai bidin layi ɗan gwate shi ma haka maka yawon da shi ga shi ne ya tsallake Allah ka bi asiri zuri yarinyar nan Sadiya Haruna ita ma haka take fada amma ga hanyar da ta miƙe ta zama mai kuɗin nan ba irin wanda ba ta saiwa duk Lagos in ka je mai ba irin wanda babu tun da na kai na karzuwa na makero na amosani ina saiwa yarinyar ne yanzu bisa bidin laye za a shi wallahi ne kuɗi in Allah yadda wallahi ne kuɗi yanzu za ka san manufatu na sai ka yi kuɗi ya bule Allah yadda sai ka yi kuɗi ya Allah ya bayan ka wallahi in ne kuɗi kai da yau ba za ka yi nan in ne kuɗi to kullun gidanka sai an ci saniya sai dai ka inda raba aljanu da mutane ta malam bature ne ba giving up ya ta malam bature Allah wallahi mun bada kana da labarin sannan fatu ko kai haba kai sannan fatu ne an kaso nan na ka tankwari wallahi da wanda dukkan tankwari babu mutum mai sauke dila mai farke dila mai gididdiba dila kamar shi wannan da kake gani to haka yake da shi bacci ne kawai kana bada da shi amma yanzu ya tsallake ban akwai mutanen ba da su sha kuna ba lafiya suke wani kuma yin kuna wallahi duk yake a gurin mutan su da galari shi ma kai tashansa yanzu na yana kai ran nan ma na ji an ce yayi white friday wallahi haka na je na kwaso kaya amma da gani bai gane ni ba to Allah ya dan gane Aisha ta talbe kamar ni na to a ba da duk na baka sai ka yi kuɗi in Allah ya yarda sai ka yi kuɗi yanzu abin da nake so da kai baka sako ina jin ka da Allah ka je wai don gari mai dan wake ka je gurin gari mai dan wake in dai ta sauke da Allah ta ce wa ka ta kawo min saboda ni yanzu bashi ma nake ci kaga nan yanda ka san ɗaya da masallaci haka nake amma Allah da hina kawo wa'annan abokan da dan gwati mudassir garedi mudassir ne ma idan wannan na wajen can din dan dai sammanin fatu samman fatu ka gane kenan sai wa ma ɗan nan zakare dogon nan to mu duk da su nan duk ba sun yi kuɗi su da wani duk wanda ka gaya bai ba aka ce za ka ta hankalin da yake suna wanda za ka yi za ka kuɗin nan fa ba ka shawara ba za ka kuɗi ba yin kuɗi ba suna da yawa alkuran suna da yawa akwai yan mufci akwai yafici akwai yan laɓe akwai yan zugeshin da hannun ka gani hanyoyi ne da yawa na faɗa baka ka gani ko kuma kai aboki ne na amana na yawwa Allah saka da alheri Allah ya kuma gabata ai na ji daɗin to da kai karangarin wannan sun kare ba ku ka fi sun kare yau are kwa sai ga kudi na da Allah baka ce barin barka Allah gode nan na ya taimaka sai ga kudi Allah taimaka in Allah da na kama baka na karka da mu insha Allah yanzu fi sabilillahi ne kaga Ahmad Musa wannan mutumi Ahmad Musa dan albarka duk da dai ma yanzu dai ya manta da mu amma haka fa muke yawo da shi a cikin gari mu yawon bugo kadan garu ya tile ya korudu yar asabancin nan wanda ake yi na marda aure duk da shi amma yanzu shine a Italiya a Jafasiya a Morocco a Kuliya sabilillahi yanzu haka shi ma wanda ya gudu bane Ronaldo duk da shi satin da ni da muke duk inda yake kuɗi ka talauce to sai ka sama waye ma mai sanka haka me yasi wanda nan kanu okota duk sai ka muka zo na muka yawo da su a makaranta amma yanzu duk sun yi kuɗi sun bani wallahi liman Allah da mai kuɗi sai na hau jib sai na hau toyota sai na hau lemozin sai ka kuɗi labule in Allah ya da sai na hau ko ina bakin insha Allah